الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميكوا ميكومي ميكو أبصادكم كومي. Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatunmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda a nan unguwar Gawan Katare da Magaram. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Idan ku manta ba, yau muna 24 da watan Rajab shekara ta 1439 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 da watan 4 shekara ta 2018 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka al-makkiya wadda ake ce ma suratul isra. A satin da ya wuce mun tsaya akan aya ta 96, yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 97 insha Allah. Mi Allah ya ci. بالله من الشيطان الرجيم. ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gaya mana irin yadda kafirai suka yi mujadala, suka yi jayayya ga annabcin Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, har irin yadda suka yi inkari da cewa wai mi ke ga wannan ma'aiki ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, su so suke aiko musu mala'ika, Allah ya baida musu martani. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya musu sun sani sarai lalle annabi yake kan gaskiya daga gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Da ƙarshe sai annabi ya ce to da mu da ku Allah shi ne mai shaida. Duk mun yi bayani wannan satin da ya wuce ko? To sai Allah ya ci gaba da cewa wa man yahdillahu fa huwa al-muhtadi. Ku sani duk wanda Allah ya yi mishi gamankatar na shari'a, to shi ne shirye. Gamankatar Allah ya sanya ka daga cikin wanda suka ba ƙaramin ni'ima ba ce wallahi ka ganka kana cikin musulmi. Ka samu kanka kai musulmi ne ba ƙaramin ni'ima ba ce. Domin ka duba rayuwar anna kasurguman kagurai ja'irai wanda bu san wane ne Allah ba, bu su san wane ne Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallam, wallahi zaka tausaya ma rayuwarsu. Sai ka ji kanka kai kawai tun anan duniya aljanna kake. Ka ga mutane da dukiya amma bu su taba samun horin ciki a cikin zuciyarsu ba, kullum bakin ciki, kullum gashi nan dai gammu haka suke rayuwa kawai. Har mai dauka ta zo ta dauka kuma a je kiyama ba su yi komai ba, Allah ya yi wuta da su. La haula wala quwwata illa billah. Samun kanka da farko dan adam da Allah bai yi ka dabba, ka san ni'ima ce. Allah ya ga dama sai ya yi ka kai ne wani jakki ai talafta ma kai ana tikanka. Ya iya ba ya baba ya iya ba. Kuma ya yi ka mutum. Ya dan adam shine ko? Kuma ya yi ka musulmi. Musulmi da bai yi ka wani kasurgumin kaguri. Diyawa suke cewa da mani a zamanin annabi aka yi. To ka gode ma Allah da in aka zamanin annabi aka yi ka abin hagu ma. To ka gani kenan ka ji daɗi da Allah ya yi ka musulmi. Kuma Allah ya sanya ka cikin al'ummar ta Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya zaba maka haka nan.
kuma musamman ya kasance kana bin alqur'ani da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni'ima kan ni'ima ni'ima kan ni'ima to wannan shine gamankatar na rayuwa akan shirya idan Allah subhanahu wataala ya maka gamankatar ka samu kanka Allah ya shirye ka akan shiriya tashi Allah abin da yake so shine cewa man yahdillah wanda Allah ya mishi gamankatar na shirya wa huwa almuhtadi shine shiriyi wa man yudlil wanda kuma Allah ya batas falan tajid lahum awliya ba zaka taba samun wasu wanda za su taimake shi ba akan wannan bata dama Allah ne mai shirye su to bai shirye da shi ba to ya wa zai iya shirye da shi min dunihi wanda ba shi ba sannan kuma ba anan ba zan ce yake babban sai Allah ya ce wa nahshuruhum yawmal qiyamati za mu tada su ranar kiyama kamar yaya za a tada su ala wujuhihim abusa buskokin su za a shanyo su yanzu a taba ganin shin anan mutun ya iya tahiya a busa buskar shi a dinga tahiya a busa buskar kafafuwan suna sama haka za a janyo su za su tago ranar wannan miyan gundiya haka za a zo da su taron mahshar a zo da su nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim inji Allah ya ce sai suka tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya rasulullah yaya ne za a yi tahiya a busa huska ka san wani abun hankalin bai iya dauka yaya ne mutane za su yi tahiya a busa huskar su sai annabi ya ce musu innal ladhi amshahum ala arjulihim qadirun ala an yumshihim ala wujuhihim kaga wannan wanda ya tahiyar da su wanda ya sa suke tahiya a busa kafafuwan su to me iko ne ya iya sa su kuma a janyo su a busa huskokin su kai Allah kiyaye wallahi lahirin maza za ta yi baki kaga wani ko a kabe kawo ba da Allah ya ce annabi ya ce babu ruwan shi kawai a more a hole a ji daɗi daga duniya sai Kaduna ko ba haka ake cewa ba la hawla wala quwwata illa billah kariya yake daga duniya sai mutuwa sai kabari daga kabari sai tashin kiyama daga tashin kiyama sai lisahi immal jannati immal nar in baka aljanna kana wuta Allah sa muna cikin aljanna al'amarin ba abun wasa bane ba amma shedan sai ta shagalar da mu shedan sai ta yawo da hankalinmu ko akabu mu kaba da mutuna karshen mu da mutuna za mu koma ga Allah subhanahu wataala sannan ku ba wannan ba Allah ya ce idan muka tada su a busa huskokin su za mu tada su umiyan wa bukuman wasumma suna makahi bebaye bisu iya magana kurame bisu iya jin abinda ake faɗi malam shaukani imam mufassirin mai fassara yace ai abinda ake nihi ba kurame ba haka namu bai bisu jin abinda ake faɗi kuma ba bisu gani bane ba da aka ce umiyan din wannan a wai bisu ganin abinda zai faranta musu rai bisu jin abinda zai faranta musu rai da wace aya ya kawo hujja saboda yace ai Allah subhanahu wataala yace wara almujrimuna nara mujrimai ai za su ga wuta to da mi za su ganta musu gani kun ga za su ganta da idanun su ko kenan suna gani amma ganin nasu na menene abu ne wanda bai ya faranta musu rai mugun abu ne za su gani sannan kuma ba su gani abin da zai faranta musu rai ba abin da zai bakanta musu rai suke gani ko to kuma cewa wa idha minan Allah yace sami'u laha tagayyuzan wata fira za su ji fushinta suna ji amma fushinta da fushi da tana hauhawa tana manzo misali ita wannan lazza meye take cewa ta take halumma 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 ilayya kuzo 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 gare ni kuzo gare ni tana furgici tana ja suna ja mala'ikun da suke rike da ita za su ji wannan hargowai kaga wannan mugun abu ne kaga wannan jin bishi ya musu ba abun dadi an gane da kyau ko to haka al'amarin yake da tashin kiyama a janyo su a busa huskokin su kuma ba su ganin abin da zai ji a musu dadi ba su jin abin da zai ji a musu dadi sai Allah ya ce ma'awahum jahannam makomar su wuta ce Allah kiyaye tur da wannan makoma kullama khabat zidnahum sa'ira Allah ya ce ko da yaushe ta dan lufa sai mu kara hurata ko da yaushe ta dan lufa sai a kara hurata wata aya Allah ya ce kuma kulluma natijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadukal adab ko da yaushe fatunan nasu suka zagonye suka lalace suka kone sai Allah ya sake musu wasu fatu ghayraha ba wancan ba
liya dukan azabu dan su dan tsari narkon azaba kun sa jikin mutum wannan fata ta sama ita take jin zahin ita ce mai jin zahin na bala'i in ta kone sai a sauye wata in ta kone sai a sauye wata hal abadin abada la hawla wala quwwata illa billah sai mi gaba dalika jazaohum bi annahum kafaru bi ayatina Allah ya ce wannan shine sakewar su saboda sun kafirce mu ayoyin mu da muka aika musu kala kala ayoyi na abu Allah subhanahu wa ta'ala sun gutulce sun kiya wa qalu a idha kunna izaman har suke buga ma Allah misali suke buga ma rasulullah misali suke cewa a idha kunna izaman wai yanzu idan muka zamanto kashishuwa war fatan radaddagu mun lalace mun kode iska ta tahi da shi a inna lamu ba uzuna khalqan jadida wai za ta damu wata halitta wata sabuwa za iya tada mutu wata halitta wata sabuwa a cikin surat yasin mai Allah yace wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwal marra amsa daidai hankalin kowa qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwal marra wannan kashishuwar da daga guya zamu mai tada su ya za iya tada mu ka ce musu wanda yayi su da farko shi zai tada su ba shikenan ba ai yanzu aka yi ko to wanda yayi su da farko shi zai tada su insha Allah sai Allah ya ce mi gaba awalam yarau annallaha alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha qadirun ala an yakhluqa mithlahum qadirun ala an لهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana awalam yarau shi yanzu ba su gani ba annallahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda lalle shi ubangijin nan da ya halice Allah nan wanda ya halice samai da kasai qadirun ala an yukhluqa mithluhum ai me iko ne zai iya halitta kwatankwacin su waja'ala lahum ajalan la rayba fi kuma ya sanya musu lokaci wanda babu kokonto a cikin shi fa abazzalimuna sai kafirai suka ki illa kafulla kufura sai sun kafirce su ko da yaushe halitta samai da kasai suna ga ita ce babban halitta ko Allah ya kice antum ashaddu khalqan am as-sama banaha ku kuka yi sananin mu hada halitta ko ko wanda ya halicci samai ya gine ta gaba daya halitta samai ku duba akbar khalqa da kake gani menene samai ne da kasai a gaban ka ko la khalqu samawati wal ard akbar min khalqin nas Allah ya faɗi a cikin Qur'ani to su kansu ma bayi ne na Allah wanda ya samai da kasai kake gani in ka mutu ba zai iya tada ka ba ka gani qadirun ala an yakhluqa mithluhum ai me iko ne a zai iya halitta kwatankwacin su waja'ala lahum ajalan la rayba fi Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana lokaci wanda babu shakka a cikin shi wallahi tilas sai ka mutu yanda Allah ya ce ma annabin shi innaka mayyitun wa innahum mayyitun kai za ka mutu kuma su ma za su mutu da ana zama a huskar kasa da annabi yana ne ko ba haka ne ba da akwai wanda zai zauna a kasa da yanzu rasulullahi yana ne sai Allah ya ce ma innaka mayyitun wa innahum mayyitun sannan kuma inna sa'ata atiyatun la rayba fiha lalle tashin kiyamun nan me zawwa ne babu shakka a ciki sai ya zo saboda haka ka shirya bawan Allah sai an je tashin kiyamun nan ka ki kaso sai ka mutu ka ki kaso sai an je taron nan da kai kana so bakka so sai an auna ma ma'auninka kana so bakka so wuta ce ko aljanna Allah sanya mu cikin aljanna innallaha yab'ath man fil qubur lalle Allah zai tada duk wanda yake cikin kaburra ku ji ba kwana da sabon technology ta wuto longevity sabon rayuwa turawa sun yi bayani sun samu cewa le globule rouge et le globule blanc sont les défenseurs et les fossoyeurs de l'organisme Allahu akbar sune suke tahiyar da rayuwa za su yi a 2020 za su fara technology ce ta ƙarshe wannan aka faɗe ta sune za a yi wasu globule a sa ma dan adam a ciki ba a mutuwa mutum yadda aka tusa mai su zai tsaya haka nan bai ci gaba da tsuha bai ragewa kuma haka zaka tsaya tak
shikenan kullun su gulubirgin wannan suna nan ko da yaushe wa'ancan suka zasu lalace sai su gire bare in su gyara su ita ce dan biyar technology a 2020 za a fara longevity amma mu musulmi mun san mutuwa tsaya kuma mun san sai an shiga kabari kuma mun san sai an tashi an yi hisabi Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin alqur'ani shi mai girma fa aba az-zalimuna zalimai sun ki tsiyarar da wannan abun illa kufura sai dai kafircin nan dai kafircin nan dai shine tanta ya musu kanta sai an kafirce ma Allah Allah sanya mu daga cikin musulmi sai mi Allah ya ci قُلْ أَنْتُمْ تَمْلِكُونَ خَزَائِنَ رَحْمَةِ رَبِّي إِذًا لَأَمْسَكْتُمْ خَشْيَةَ الْإِنْفَاقِ وَكَانَ الْإِنْسَانُ قَتُورًا الله يتي قل يا مسيا محمد صلى الله عليه وسلم لو أنتم تملكون خزائن الرحمة ربي ai da ku ne ma kawurai ko kuma wasu mutane gaba ɗaya ɗan adam kuke mallake da taskoki na rahama na ubangiji taskokin rahama shi gaba ɗaya kamar ruwan sama kamar arziki na ci da sha kamar gonakai kamar duk kamar iskar da kake shaka a ce a hannun wata service take a ce iska oxygen din wanda muke sha a ce a hannun wani kamfani take hannun bani adam take Na'am ruwan sama a ce a hannun wasu kamfani yake wanda suke shere in shi da kyau kaka shugabanni da musulmi ka san dai da an yi ta a duniya to Allah yake cewa da ku kuke rike da taskokin rahama na ubangiji na idan la amsaktum aida kun rike wata ran kun kuntata kun rike khashyatal infaq saboda tsoron wai kar su kare ku rike Allah yake wa kana al-insanu katura lalle irin nan mutum mai ruwa ne wannan iskar da kake shaka da a hannun wani kamfani take da wata ran an zuba muku ka dan kadan kali kare misalin da yawa ne in an bar shi kuma sai ta yi rahamar ubangiji ce yanzu ruwan sama a ce a hannun wani kamfani yake na duniya wata kasar kai ta samu ruwan sama kasar da bata da karfi ta samu sai masu ƙarfi ai ta zuba musu ruwan sama amma rahamar Allah ce ya rike abin shi yake ba wanda ya ga dama ya hana wanda ya ga dama na'am ci gaba ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا Allah subhanahu wa ta'ala kuma sai datso mana yake so gaya mana wasi daga cikin kissa annabi Musa. Annabi Musa annabin Allah ne, Allah ya aiko shi gurin Fir'auna a Masar nan Egypt. A nan yayi rayuwar shi, a nan yayi zamanin shi Fir'auna kuma a nan ne gagarumin kasurgumin kaburin nan da ake cewa Fir'auna a Masar yake. Yanzu ma ga wasu tana nan ana zuwa kallon ta Ramses Kat. Yawa daga cikin malumai wasu na gan shi ne, wasu na ga ba shi bane. Shi dai Allah ya ce nujika bi badalika litakuna liman khalfaka aya al-yawm yau zamu tsere da gangar jikinka bayan an halakar da su cikin ruwa zamu tsere da gangar jikinka dan wanda suke bayanka ka zamanto aya su dan tsoron shi da suke a lokacin shi suke fir'auna bai mutuwa kuma a ce fir'auna ya mutu a ruwa shi da ake kulle shi ya shiga ruwa a sashi ya mutu har ya mutu a kulle a ce ya mutu a ruwa to ba shi bane ba ruwa bai iya kashe fir'auna to Allah da ya kashe shi a cikin ruwa sai aka sa ruwan ya je gogawar shi kowa ya zo ya ganshi duk masu tsoron nashi su ga ga yana a kwance Allah ya kashe shi to akan wannan ayar ne aka yi khilaf wasu suka ce liman khalfaka wannan su mutanen kadai su ne bayan naka su ga aya ce wasu kuma suka ce a'a har yanzu saboda ɗan Egypt ɗan Misra suna da wata al'ada can dama a garinsu matacce suka iya tattalin shi su sa mai wata kanwa ko wata gwangwara sa ko wasu abin shikin nashi sai ya bushe ya kame gum gashi nan kawai in ka zo shi ne basa daga cikin wanda suke konawa
ko binnewa wasu daga cikin su ai kasashe ko ce da al'adar su su India masu bautar Buddha da sauran su alƙonawa suke su zuba dokar cikin ruwa wasu kuma su binne to su al'adar su a nan gurin sai su sa mai ya kame ya bushe sai a aje shi Ramses kin pyramid ne ake kaburar nasu wannan ginin da ake kaburra to wannan an bar shi aje a gani a nan Misra aka yi duk wannan gogurmaye ta Fir'auna annabin da Allah ya aiko ma Fir'auna shine annabi Musa annabi Musa kuma yayi addu'a dan uwan shi Haruna shi ma ya zama annabi shine malamai suke cewa babu wanda ya ma dan uwan shi addu'a ta kirki wanda ta yi Musa da ya ma dan uwan shi addu'a me ya ma dan uwan shi addu'a ya zama annabi akwai daraja da ta kai annabi yace Allah dan uwana ma ya zama annabi Allah yace ku je da kai da shi ku duka annaba ne la ilaha illallah dinga ma ɗan uwa addu'a amma baka isa baka ma ɗan uwa addu'a annabi Musa ko tunda ya huce ya daga cikin sharuɗa na ibada addu'a tunda a yanzu in sharuɗa na addu'a ka dinga cin halal kuma ka dinga roki abin da yana yiwa yanzu ka roki Allah ka zama annabi bacci Allah ya ce khatamun nabiyyin wa imamul mursalin annabi ya kare babu wanda zai so ya ce mun shi annabi ne ko to haka ne al'amari yake tayya Allah ya ce walaqad atayna Musa tisa ayatin bayyinat hakika mun aiko annabi Musa mun bashi ayoyi guda 9 bayyinannu karara hujja mu'jiza ta annabi yazo ya gwada ma Fir'auna ya san lalle daga gurin Allah yake mun yi bayani satin da ya huce cewa Allah yana aiko annabi da irin al'adar mutanen garin annabi Isa likita tayi tashi sai Allah ya aiko annabi shi ya tada matacce iyakatar likita ko ba haka bane akwai likita da zai tada matacce ko sai Allah ya bi na kwana to ga gani ko to haka al'amari yake da annabi Musa shi lokacin sihiri ne yake yawa sai Allah ya aiko annabi shi da abubuwan da suke kamar sihiri ne shi ko ba sihiri bane ba an gane ko tisi a ayatin Allah ya ce ya aiko annabi Musa zuwa ga Fir'auna daga cikin tisi ayatin din wannan akwai at-tufan ruwa akwai al-jarad fara da ta zo ta cinye musu kaya akwai al-qummala gurdumas kwalkwata aka sa musu kwalkwata kawai in annabi Musa ya addu'a sai Allah ya dauke musu akwai addafadi akwa'i aka zo musu kwa'i suka yawa a garin kawai cikin abincin ka kwado ruwan da zaka sha kwado in ka daga dauke haka kawai busa shin wuda in ga ya ce maka mun ga kwalda sun koma sun riga yayi ka kwadi kawai yesu ce ya addabi sai ma Musa ya roka musu Allah wannan abin yace za su yi imani in je roka Allah abin yace sai su ce kyau ashe ka shi hakuri ne mu kai zamu ya kusa wucewa akwai addan majini duka ruwan ya koma jini yana kanni kawai baka iya sha amma musulmi su ruwa ne nawa kenan muka zana muka ce at-tufana al-jarada al-qummala al-dafadi'a ad-damma sannan kuma akwai al-bahar kogi inda ya tsage gaba ɗaya ko Allah ya ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-hajar lokacin da za a halakar da Fir'auna da suka huto mutanen annabi Musa gaba ruwa bayan makiya Fir'auna ya biyo su ai Allah ta ya zo ya bugi ruwan wannan da sandan shi iya buga sai hanya suka bude ko to kaga ruwan wannan aya ce ta mu'jiza sannan kuma akwai sinin da Allah ya kama su da sinin me ake cewa sinin hoy Allah ya kama su Allah ya ce walaqad akhadna ala fir'auna sinin mun kama su da sinin hoy a garin a kasar su kuma ga asa sandar shi wanda kowa san tarihin ta da aliyad hannu Allah ya ce lokacin da suka tada gaba suka tada jeji wanda yake shine da mace zai da ko da zakuna da komi za a gwada sun gwada sihirin nasu ko da aka hudo za a gwada Fir'auna da man da suka zo sai ya yi to a kawo duk wanda ya iya sihirin ayi alƙawari ya mu'idu kum yawmin zina a zo a zuba da mu da ku mu gani wane ne kan gaba suka zo suka tada jeji wanda yake shine akan dabu hal annabi Musa sai jeji tsoro ba Allah ya ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa ya yi ris a cikin shi Allah ya ce qulna la takhaf innaka antal a'la kada ka ji tsoro kai ne a saman su inna ma sana'u kai da sa'a
mugun kullin dan dabo ne kawai suka kulla wala ya bulu sahiru ai fa da duk mai sihiri dan dabo baya samu rabo diyan da yake to Allah ya umurce shi yayi ni fa alki asab yadda wannan saddata fa idha hiya subhanu mubin da yadda sandar sai ta zama wata kumurciya mabayyaniya wanda za a yadda hukuma a can gurin farau da yake guda ko bai da hiya bai da allisnin nazirin ya gudu hannun shi ta zama ta tsatsi kamar kulkiya sai in yi mai da ta koma sandar wani da ya gudu ta duk ta cinye abin da suka yi duka gaba daya duka igiyar da suka kawo ta koma mace sai an shaye ta da man zambaka ta menene da irin abubuwan da aka yi kwams a kare da wacece an zuba duk an yi sandar duk ta cinye ta suka koma sandar la ilaha illallah dabo ya kare a gaban annabin Allah a lokacin da suka ga haka duk su ɗan daban da suka faɗi suka ce amanna bi rabbil alamin mun yi imani ga ubangijin talikai Fir'auna shi ta iya ce ni ko suka ce a'a rabbu musa wa harun ubangijin musa da harun to ka san Fir'auna muhun kulli gari sai ta a kenan babban ku ne ya koya muku tsarin ya ba ku karamin ya rike babban ku zo ku rushe ya ni ko to za ku gani gaba daya la uqatti anna ajiyakum zai yanke hannuwanku da kawawanku duk in azabtar da ku in tsire ku haka dai ya kashe su amma su sun yi imani da Allah karfin imani kenan to kun wannan ayoyi guda tara an zo ma Fir'auna da su bai yi imani ba haka malumai suka jera su amma akwai wanda suka yi jeran wasu ba su ba to idan ku duba gaba ɗaya zaku ga ai ba su bane kadai ayoyin da Allah ya ba Fir'auna sai ai kuma annabi Musa ya zo da su gurin Fir'auna ko a wata aya Allah yana cewa wa zallanna alaihimul gamama wa anzalna alaihimul manna wassalwa duk wannan ayoyi ne aka sa musu girgiji yana musu inuwa kuma aka dauko musu manna wassalwa menene manna wassalwa amma ce da kawai mai daɗi na ajiyar wa ya taɓa ganin su wale wale tsakin ta ma tsakin ta ta ma fi sharhin mu yawa ya taɓa ganin shi manna wassalwa da manna kawai da salwa abinci ne mai daɗi na aljanna kawai aka daga kawo musu rasha sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lokacin da annabi Musa ya buga sandan shi wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajara fanfajarat a cikin suratul baqara ko kuma fanbajasat minhum 12 aina a cikin suratul a'raf to wannan ma ai ayoyi ne amma ai ba a sayo su ba cikin tara wannan kaga kenan ayoyin da annabi Musa ya zo da su sun fi tara to menene ana abun nihi ana nihin ayoyin da Allah ya aiko annabi Musa zuwa ga Fir'auna su tara ne amma sauran an zo da su ne tun dama gurin Banu Isra'ila Banu Isra'ila sun gani ko lokacin da Fir'auna zai ya bi su aka duka wannan ayoyi ne ziyada akan wa'ancan an zo da su gurin wa gurin Banu Isra'ila sai mi gaba fas'al Allah ya ce fas'al Banu Isra'il ku tambayi Banu Isra'il idh ja'ahum lokacin da annabin Allah ya zo musu wa qala lahu fir'aun sai fir'aun ya ce inni la azunnuka ya Musa masahura iya ne ma ya karkatar da kawunan mutane ya ce kai Musa ni wa ina ga kai dan dabo ne ko kuma dabo aka yi maka shi shi yake kawai har yanzu ba annabtaka bace ba mu'jiza bace ba amma ya sani sare dan ya karkatar da su ne saboda hukun ri'asa san shugabanci wanda yake mugun abu ne so yake kawai shi ya zauna ba ya yarda ba annabin Allah ya bayyana a gaban shi dan dukkan annabin za'ali sai Allah ya ce ni laqad alimta ma السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مذكورا الوقتين دي جماعة أنب موسى ني إنا قدبو أكيما كوكي قد اندبو ني سي كما أنب موسى يجماعة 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 فرعون قال يجي لقد علمت للي كاسن يا كي فرعون ما أنزل هؤلاء أي باب وان دي سبكو وانو هجوجن illa rabbus samawati wal ard sai dai ubangiji samai da kasai ka sani sare ubangiji ya sauko su
kenan Fir'aun ya sani Allah ya ga ma annabi Musa Fir'aun ya sani sarai dukkan wannan hujojin da gurin Allah ne suke ba dabo bane Musa ba dan dabo bane ba dabo ba aka mishi basaira hujoji ne na kirki wanda suke daga gurin Ubangiji sai ya ce mine kuma wa inni la azunnuka ya Fir'aun mathkura ku duba karfin imani ya jama'a wa inni la azunnuka ya Fir'aun mathkura wannan Fir'aun kowa ya san shi kamun zawa annabi Musa ma sai da yanka jariri kusan 12,000 kawai shi Allah ne ya ci shi ake ma bauta direct ne ya yanke ka ya kashe kai kai ka lahira sai abin da yake so za a yi amma karfin imanin annabi Musa ku duba abin da yace mai ina ga dabo aka ba ko kuma kai dan dabo ne shi kuma yace wa inni la azunnuka ya Fir'aun ni kuma ina ga kai Fir'aun lalle kai azunnuka matubura halakkake ne ka halaka waye ise faɗi wannan magana a gaban mulki kamar Fir'aun sai annabin Allah sai karfin imani ko ka sani sarai basair hujaj hujjojin wannan babu wanda ya sabo su illa wa rabbus samawati wal ard ubangijin samai da kasai wa inni la azunnuka ya fir'aun mathbura ni ina ganin lalle lalle kai fir'aun baka da ilimi halakkake ne ka halaka sai mai Allah ya ce fa arada an yastafizhum min al ard fa aghraqnahu wa man ma'ahu Allah subhanahu wa ta'ala yace fa arada an yastafizhum min al-ard Fir'aun ya so ya walakantar da su a bisa fuskar kasa amma suna kan gaskiya suna kan addinin Allah ya so ya tozartar da su ya walakantar da su amma ina fa agraqna sai Allah yace muka durmiyar da shi ba shi kadai ba wa man ma'ahu tare da wanda suke kama mai wanda suke tare da shi gaba daya jami'a gaba daya Allah ya halaka da su saboda haka kun ga idan shugaba ya jakirce fadawa suka sa shi gaba daya suna cikin halaka ku duba ko da yaushe addinin babba sai ga yayi na so zuwa karami ku duba abila habil lokacin da aya ta sako tabbata yadda abila habil wata ma agna anhu maluhu wa ma kasab sai da na ran zata lahab sai Allah ya ce mu wahum ra'atuhu tare da matan shi kaga addinin shi ana su zuwa gare ta to haka al'amari yake gaba daya su wannan aka la'ance su aka tsine musu aka halakar da su shi Fir'auna tare da awanu gaba daya Allah ya halakar da su ya dubiyar da su sun so tozartar da Kan'ani da sauran su sai mi gaba wa qulna min ba'dihi li bani isra'ila askunu al-ardha fa idha wa qulna min ba'dihi sai muka ce bayan an halakar da Fir'auna sai Allah ya ce muka ce min ba'dihi li bani isra'il muka ce ma bani isra'ila uskunul arda ku zauna a cikin kasa ku zauna ku tabbatar da ita wace kasa ce yanzu an halakar da Fir'auna bani isra'ila ina suka ce malumai suka so uku akai inda suka dai wace ard ce wasu malumai fasara suka ce a Misr dai ita wannan Egypt din anan suka komo suka zauna wasu malumai suka ce a ana nihin baitul maqdis ku je ku zauna a baitul maqdis a ƙarshen dai gaba daya kamar shek kabari yace a ayi makanin fil alam sunan shi misr sunan shi ard kowane guri ku zauna kawai a ko ina kuka zauna a kan kasar Allah fa idza jaa wa'dul akhirah idan lokacin lahira yayi lokacin kiyama yayi bayan kun zauna a ko ina kuka mutu a can shi ina bikum latifa za mu zo da ku a garwaye a cakule daga duk inda kuke ranar kiyama za a zo da ku gaba daya an ce latifa malfuf a cakule kamar shu da larabci mai yake ce mai malfuf a kaga wannan ya rubu wannan haka za a zo da jama'a gaba daya sai mi gaba وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا توكسني يا محمد صلى الله عليه وسلم
Allah subhanahu wa ta'ala yace wa bil haqqi anzalnahu da gaskiya muka sauko wannan alqur'ani wa bil haqqi nazal da gaskiya ya sauka ba kayan wasa bane da gaskiya aka sauko shi da gaskiya ya sauka wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadira bumu aiko ka ba inji Allah yake gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam yace bumu aiko ka bumu aiko ka ba illa mubashiran sai dai mai bada albishir wa nadira kuma mai galgadi mai bada albishir da mine da gidan aljanna da duk wanda yabi Allah ga irin ni'imar da zai samu ta cikin gidan aljanna wa nadira kuma mai galgadi da gidan wuta wanda ya kutulce ya jahilce ya kibin Allah ga makomashi kuma ga irin balbalin bala'i da masiba da zai samu kuma tabbas wannan babu wata raib a ciki babu shakka a ciki bashiran wa nadira kuma a lahirar nan immal jannata immal nar in ba kana aljanna in ba kana wuta gida biyu ne sai mi gaba ku duba ayi wannan da kyau Allah ya ce wa qur'anan da alqur'anin wannan faraqanahu ai mun bayyana hukumce-hukumcen shi mun bayyana hukumce-hukumcen shi wadiha ko wadi gurin da kyau ko alan nasi akan mutane ala mukuthin akan a hankali wa nazzalnahu tanzila muka sabko shi sabkowa kadan kadan to qur'anan shi alqur'ani farraqanahu mun bayyana hukumce-hukumcen shi kakane ake ne hukumce-hukumcen da aka bayyana na alqur'ani an yi su hukuncin kaza kaza ne hukuncin kaza kaza ne hukuncin kaza kaza ne a gaba daya ga tarihi kuma ga albishir ga bayani ga duk wanda ya kibin Allah ko kuma farraqnahu ayi shadda akwai kira da zo da shadda a bisa ra'in farraqnahu in karanta da wannan kira'a shi kuma shi alqur'ani ayi fassalnahu an huda halak an huda haram an huda galgadi an huda abubuwan da suke na albishir duka dai magana daya ce farraqnahu da farraqnahu minane bi taqra'uhu dan ka karanta shi alan nasi ga mutane ala mukuthin akan a hankali ala mukuthin kin wannan akan lokaci mai tsawo a hankali annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba jimin dai aka sabko mai alqur'ani duniya ko haka ne shekara 23 aka yi ana sabko shi shekara 13 a Madina a Makka shekara 10 a Ina a Madina rayuwar shi ta sabko wa shara gaba dai ko to ai ba jimin ba amma an sabko shi jimin daya a sama duniya lailatul qadar a daren lailatul qadar Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka mun sabko shi a dare mai albarka fiha yufraqu kullu amrin hakim amara min indina kaga a daren lailatul qadar aka sabko qur'anin nan sama duniya to Allah subhanahu wa ta'ala da ya sabko shi sai ake sabko shi bil waqa'iq ko da yaushe wani abu ya abku sai a sabko ayat da tayi zancen abun aka sabko shi kenan a hankali har ya kammala an gane da kyau ko kuma akan wannan ne hailau wasu malamai suke kawo hujjar cewa an ce a hankali duk inda zaka karanta qur'ani ka dinga yin shi a hankali daki daki aya aya ya kasance tilawa ce kake yi ko ya kasance cikin sallah ne kake kai ya kasance cikin sallah kake kai ta ka'ida baka yi shi ba warattilil qur'ana tartila ana so a dinga karanta shi daki daki ba sai ka iya kira'a ba da rerawa ko a karatunka alhamdulillahi rabbil alamin ka gani ɗaya ar-rahmanur rahim wa in kan ana so a rera shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi mizmar ana so a rera shi ka ji dadin shi to a qur'ani ka karanta shi daki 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 amma ba ka zo cikin sallah ba alhamdulillahi rabbil alamin rabbil alamin allah allah kaga akwai walakanci a cikin magana Allah baka darashta ta ba baka daukaka ta ba baka ba ta kimar ta ba so ake ka karanta shi daki daki kowane harafi ya hudo ita kullu harfin haqa kowane harafi saboda ku sani ya jama'a larabci wani irin harshe wani bi batan wasali
batan wasali zai canza ma fasare ga abinda Allah ya ce kai kuma ga abinda kace kul a'udhu bi rabbin nas min sharri min nas kul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati to umutu yazo ce min aljannati wan nas kaga ja wasali sama ne kawai mai da shi shi ne in kace ja Allah ka tsare ni min aljinnati daga aljannu wan nas da mutane wanda suke annabi mai ka tsare ni kenan kace Allah ya tsare ka daga aljanna kuma in kamar da shiru wa junnati ita kuma garkuwa ce wannan kwantuku me yake ce mata garkuwa da faransa ma garkuwa garkuwa da Hausa mi sunan ta kariya to ita ce junnati kaga akwai jannati bukliye Allah ya fitale akwai jannati akwai jinnati akwai junnati wasali kadai ya canza ma fasare in ka dauka a wani guri da yake canza ma fasara in kace himar jaki in kace himar da kha malilidi na mace wadda take lufaya ta lilidi to kaga malai na bamu labari a cikin karatu inda yace wal himari da jaki shi da lilidi ake bi sai tayi da jaki da tana tabi take lilliba da shi sai dalibi yace malai jakin ake lilliba da shi himar da himar sai ce kai kale so na abin sunin laraba da kawai zai canza ma fasara ga abinda Allah ya ce ga abinda kace jiya mun yi bayani a cikin suratul fatiha irin batan da mutane suke yi kai wani abu sai istighfari kaji mutum yana cewa iyyaka shi kuma Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da shadda abu sayakin da karhi abu sayakin iyyaka na'budu gare ka muke bauta ya Allah wa iyyaka nasta'in gare ka muke neman taimako ya Allah amma kace iyyaka hasken rana shine iyyaka da larabci rayon solar iyyaka na'budu hasken rana muke bauta ma wa iyyaka nasta'in hasken rana muke neman taimako haka kace baka mai bashadda iyyaka ake cewa ko kuma kace duk mutun ya kakkare abun kaji ana walan dalil walan sai kace walan dalil wallad dalil kaji ana cewa alhamdu hamdu da hamu shi kuma ham rushewa ce shi kuma alhamdu yabo da godiya ya tabbata ga Allah ubangiji kaga ana cewa sirata sai kaji wani ya ce siyaa su mai da shi ya in kace siya da bulaloli siya bulalaci ita ko sirat siratul ladina an'amta alaihim hanyar wadanda kai ni'ima a gare su sai kace siya da bulala wanda kai ni'ima a gare su Allahu akbar ya jama'a irin wannan abun ya kamata mu duba mu gyara bulalaci rikici gare jewa wani wuri dan harafi zai canza ma fasara wani wuri wasali na halaka da khalaka kaga ni ko khalaqal insan da khalaqal insan to dukun abin ya kamata mu duba mu gyara sai yace menene muka sabkar da shi sabkowa muna bayani akan qur'anin farraqnahu to ala mukfin akan wannan muka ce aya wanda suka ce a dinga karatun alqur'ani kadan kadan suke dogaro akan shi cewa a dinga karatun qur'ani a cikin sallah ko ba a cikin sallah ba ruwaidan ruwaidan warattil alqur'ana tartila daki daki sai mi gaba qulna min bihi aula tu'minun innallazina وَيَقُولُونَ سُبْحَانَ رَبِّنَا إِنْ كَانَ وَعْدُ رَبِّنَا لَمَفْعُولًا وَيَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ يَبْكُونَ وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا الله سبحانه وتعالى يتي ويقولون قل آمنوا به أو لا تؤمنوا به قل يا موسى يا محمد آمنوا به كوي إيماني دشي وانا قرآن أو لا تؤمنوا كوكا كوي إيمان ما قبال
inna alladhina utul ilma min qablihi kusani wadanda aka basu ilimi tun gabanin wannan yahudawa da nasarawa na kirkin na gaske wanda suka bi annabi isa da wanda suka bi annabi musa suka bi attaura da injila ta kirkin ta gaske idayutula alaihim idan ana karanta musu ayoyin alqur'ani shi wannan alqur'ani in ana karanta musu daki daki zaka ga yakhiruna lil adhqani sujada za su fadi su yi sujada ga haba an ce adhqani haba amma da me yake sujada da goshi ko to saboda makwabta ne in an fadi sujada da goshi ne za a yi ta za su fadi su yi sujada ga Allah subhanahu wataala suna tsoro sun san wannan abin daga gurin Allah yake waya quluna sai ka ji suna cewa subhana rabbina sarkaka ubangijinmu in kana wa'du rabbina la mafa'ula lalle alqawlun ubangijinmu abun afkuwa ne sai ya afku waya khiruna lil adkan za su fadi ga hafafuwansu shine koshinansu yabukun suna kuka waya ziduhum khushu'a zai kara musu tsoron Allah zuwa ga wannan kaga wannan da ina nuna cewa in kana wa'ad rabbina la mafa'ula ko iya nuna mun mashru'iyyat at-tasbih fi sujudi wa ruku' iya nuna mun sujada ana iya yin ruku'i a sujada ana yin tasbih kaga nan za su wadi suna sujada suna tasbih iya nuna mun mashru'iyyata a ruku'i ana yin tasbih kuma ana addu'a a sujada ana yin tasbih kuma ana addu'a a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama da yace amrul ruku' a cikin ruku'i fa azmu fihi rabb ku girmama ubangijinku da kyau subhana rabbiyal azim subuhu quddusu rabbul malaikatu war ruh ku girmama ubangijinku wa amma sujud wannan ruku'i ko ita kuma sujada annabi yace fajtahidu fihi bidu'a ku yi matukar jihadi matukar kokarin yawan addu'a a cikin sujada sai annabi ya ce mi fa qawwim an yustajaba lakum fa qawwim an yustajaba lakum kun cancanta a amsa mu kaga wannan hadisi ba iya nuna cewa bane ba addu'a a ruku'i ana addu'a a ruku'i in kaso kana iya addu'a a ruku'i hadisi ingantacce na Aisha radiyallahu anha take cewa kana rasul sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamanto yana yawan cewa subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli a cikin ruku'i da cikin sujada tana yawan iya yawan hadin wannan magana subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli tace fassara hadisin fassarar aya ce da Allah ya ce mai fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana ghaffara cikin surat tawwaba innahu kana tawwaba cikin surat nasa fassara wannan aya ce annabi yana yawan hudin wannan magana a cikin ruku'i da cikin sujada kenan wannan hadisi bai nuna ba cewa ba a yin addu'a a cikin ruku'i bai nuna ba cewa ba a yin addu'a a cikin sujada ko ba a tasbihi a ruku'i ko ba a tasbihi a sujada kowanne ana yi illa annahu abin da yake yawa shine a azama ubangiji a girmama shi a cikin ruku'i a cikin sujada a yawaita addu'a an fahimta da kyau ko wannan kenan sai mi gaba قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا Allah subhanahu wa ta'ala yace kamun mu fara wannan wanda karzo can akwai wa yakhrunal adqan ko wa yabkun za su fadi bisa fuskokin su suna kuka wa yaziduhum khushu'a zai kara musu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala
saboda haka kukan Allah ne tsoron Allah a cikin sallah abun gafara ne zaka ga wasu a cikin sallah saboda bin abin da liman yake fadi da irin ayoyin da yake karanto na narkon azaba ko na jin dadin aljanna ya sa su kuka wannan ana kyautatan addu'a da suke yi a lokacin abun gafara ce to amma ba kuka na gangan ba wannan kuma ya bata musu sallah ko liman yayi kuka na riya na gangan ya bata sallar shi gaba daya kuma duk wasu abubuwa da mai sallah zai yi a cikin sallah da gangan wani ya bata mai sallah wani ya rage mai sallan sallah wani gyaran murya da gangan yayi gyaran murya haka nan ko kuma wasu duk abin da baya cikin sallah kan kuskure ka sai shi ko ka ji mutum ya ce aham kaga ya kara mai da a da kha da min aham dai gyaran murya da sauransu to duka irin wannan abun baya daga ciki sallah ba a sa shi duk kukan kuma wasu malaman suka ce kukan da zai hudo harafi harafi hallau sai kai sujada baki amma dai alƙaulul raje wadawa take marin shayiya ta malamai ita ce kama qalallah fil qur'an kawai wa yabkun kamar yadda Allah subhanahu wataala ya fadi a cikin qur'ani kawai suna kuka zaka ga wani abun zuciya ta kasa rikewa zai kuka ya koma ga Allah subhanahu wataala kuma a cikin sujada ya koma ga Allah subhanahu wataala na'am sai Allah subhanahu wataala ya ce qulidu Allah a'udhu birrahman kafirai suka ji annabi sallallahu alaihi wasallama iya kiran Allah kuma yana kiran Ar-Rahman wani bi yayi kiran Allah wani bi yace ya Rahman sai suka ce to shi ma bi yake kira iya kiran Allah kuma yana kiran Ar-Rahman kenan bai ce ba abinda yake wadin la ilaha illallah yace to Allah mun ji to kuma Ar-Rahman wane ne Allah ya ba su amsa aka ce qulidu Allah qul ga ya musu udu Allah yayi kiran ko ku yi kiran Allah a'udhu birrahman ko yi kiran arrahman Allah ayyamma tad'u duk wanda kuka yi kira shine dai Allah falahul asmaul husna kuma yana da sunaye tsarkakakku shi Allah subhanahu wataala to daga nan ku duba wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wa wabtaji baina dhalika sabila kaka bayyana sallarka sallah tana da akwai kalimatu as-sala akwai fasara ta lugatan da akwai fasara ta kuma istilah kuma kowanne in yazo wani bi ana aiki da shi a cikin shari'a in an ce as-sala sallah a lugatan menene as-sala sallah ita ce addu'a addu'a ita ce sallar a luga kuma alqur'ani yayi aiki da ita a wani guri inda Allah yace khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum lokacin da Allah ya sabko ayar zakka yace ka dauki ya rasulullah daga dukiyarsu min amwalihim sadaqatan ka amshi sadaqa tutahhiruhum ka tsarkake su wa tuzakkihim ka kare dadin tsarkake su wa salli alaihim ka dinga musu addu'a saboda inna salataka sakanun lahum addu'a da kake musu tana suna samun nutsuwa a cikin ta wannan ayat tana daga cikin ayi wadanda suka ridda bayan mutuwa annabi suka ce mun ba da zakkai mu musulmin ne amma ai Allah ta annabi ya karba kuma yi mu addu'a yanzu kuma annabi ya mutuwa zan mu ba kaga wata shubha ce suka sa inda Abubakar yace sai ya yake su ba mai raba tsakanin sallah da zakka da sallah da zakka wanda ya raba su kawai ya kafurta Allahu Akbar ba a raba tsakanin sallah da zakka wanda ya raba su ya kafurta akan wannan Abubakar ya yake su ai mun yi bayanin al'umar da bari yana gaba a yake su ba inda Abubakar yace mai hatta anta ya Umar ajabbarun fil jahiliyyati khawarun fil islam har kai Umar kana gaba a yake su ba ka zama mai tsanani a cikin jahiliyya kai sako a musulunci Abubakar ya ce la qatilannahum lam mastamsaka sayf bi yadi yace wallahi sai na yake su a kul takobi yana hawa hannuna in suka hana ni igal in sumin ge da ake bugar raqum yace sai na yake su har Allah ya hore ma Umar irjin shi ya gano cewa ba a raba sallah da zakka kaga anan gurin as-sala a duka aka dauke to anan gurin kuma sai Allah ya ce wala tajhar bi salatika kada ka bayyana sallarka to bayyanawar kaka in ka dauka a luga da wanda suka dauke ta a bangaren luga akwai hadisin Aisha da take cewa wannan aya tana zancan addu'a idan kana addu'a ga Allah subhanahu wataala hadisi ingantacce a cikin musulmi
kada ka bayyana kwarai kuma kanka hafafa ta ana so a dinga jin gumze kana roƙon Allah kana roƙon shi ana jin gumze kai baka bayyana ba diyawa kace Allah ba riga za Allah ba haka bake kuma baka yi ba hankali ana jin gungunu kana da kaskanci haka kake roƙon Allah to sannan kuma ita a nan gurin wala tajhar bi salatika kada ka bayyana sallarka hadisi kuma yazo ingantacce cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance iya sallah a bayyane lokacin gindin Ka'aba a gurin kafirai suna tozartar da musulunci kuma sai Allah ya ce mutum kada ka dinga daga muryarka wala tukhafit biha kuma kakka yi ta a asirce wabta gibaina zalika sabila ka nemi saka tsakiya akan wannan malaman tafsiri sun kai sun kawo akan wannan aya an yi ta bincike diyo akwai malaman da suka dauka cewa akan luga ce akwai malaman da suka dauka a ce istilahi ce kuma menene in luga ta zo da istilahi me ake kaddamawa shari'a da luga shari'a ake kaddamawa ba a kaddama luga annabi bai zo ba ya koya mu luga in dai suka ga mu shari'a ake kaddama annabi ya zo ya koya mu shari'a abinda Allah yake so da abinda Allah baya so a cikin wannan ne za mu koyi lugai luga a kasan shari'a take shari'a ce a sama tukwana luga a kasan ta take dalilin suka ga mu wani wuri wani subhanahu wataala kamar wannan aya da muka faɗi Allah ya yi aiki da lugai akan wannan amma a wani guri duk ko da yaushe suka ga mu a guri guda za a kaddama shari'a akan luga an fahimta da kyau ko? Allah subhanahu wa ta'ala a nan yadda malamai suka bayyana ta cewa Allah da ya ce ya daidaita tsakanin wabta gibaina zalika sabila tsakanin baino bain sai aka a nan wannan aya ta shar'anta ma annabi salloli na yini saboda suna nan kahuran a gindin Ka'aba ya yi su a asirce salloli na dare ya yi su a bayyane amma kuma ba bayyana kwarai ba an gane ko? Ya nemi tsakanin asirtawa na danar na yini da bayyanawa na dare kenan wabta gibaina zalika sabila bai yi su ba duka a bayyane kuma bai yi su ba duka a asirci an fahimta ko akan wannan malamai suka tsaye wallahu ta'ala alam wala tukhafit biha kada ka koyi ta gaba daya duka sallolin a kasance ka yi su a asirce a wasu ka yi su a bayyane wasu ka yi su a asirce sai Allah ya ce wa qul alhamdulillah kace alhamdulillah dukkan yabo da godiya sun tabbata gawa ga Allah subhanahu wa ta'ala alladhi lam yattakhid walada wanda bai kama da ba Allah ba ya da wa lam yakul lahu sharik kuma ba shi da abokin tarayya kaga da a ce Allah yana da da ai da an yi banna wa ma yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada bai kamaci ga Allah ba a ce iya da da in kullum man fi samawati wal ard illa atir rahman abda duk abin da ke cikin sammai da kasai sai sun zo ma ar-rahman suna bayi Allah ba ya dada ba shi dada Allah subhanahu wataala kowa bawan shi ne kowa bawan Allah ne kuma walam yakul lahu sharik ba ya da aboki ba ya da sharik aboki wanda tare suka tafi sa'a promotional baye da shi qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad qul ya musu allahu ahad allah shi kadai ne allahu samad allah wanda zaka nihe shi da bukatun kai biya ma lam yalid wa lam yulad bi aiwa ba ba aihe shi ba shi allah wa lam yakul lahu kufuwan ahad allah baye da aboki ko da dai ko daya baya da tsara baya da sa'a subhanahu wa ta'ala sai Allah ya ce mi walam yakul lahu sharikun fil mulk baya da sharik inda Allah yana da sharik ai da an yi tabanna wata ran wani zai ce wannan bangaren nashi ne wani wani ce nan bangaren tashi ce wannan planet wani zai ce a zai kai farmaki wancan planet ke kwace tashi ce wannan tashi ce to ka gani da an shabanna da an roshe gaba daya to Allah shi kadai ne baya da makamanci ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل kuma ba ya da wani majibincin al'amari da suke tsammani ko zai yi kaskanci yazo ya taimaka mishi eh tunda aka ce man yakarullahu qardana sanayu da'ifu lahu
ada afan kathira ko ai ba bashi bane zaka ba Allah ba zulm bane ga Allah subhanahu wataala ai ba bayyana bane kanka ne zaka taimaka ma ko kanka ne zaka taimaka ma kuma inda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum in kuka taimaka ma addinin Allah Allah zai taimake ku ya tabbatar da digadiganku zai taimake ku ya tabbatar da digadiganku ai ba shi bane zaka taimaka ma ba ya kaskanta bane ku zo ku taimaka ne ko Allah subhanahu wataala yayi kayo sai Allah ya ce wa kabbirhu takbira ku girmama shi girmama wa anan muka zo karshen wannan sura mai albarka tana da farala mai girma hadisai ingantattu wanda suka kawo faralarta insha Allah rabbul alamin abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna Allah ka gafarta mana uwayen mu Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon gunta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dacin ta Allah ka kawo mana zaman lahiya a cikin ƙasar mu ya Allah ka bude mana arziki mai albarka ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب